Idan ka bi wannan sura ka faɗi ɗari, Allah zai sanya sirrin Ismullahil Azam, duk buƙatar da ka roƙa kafin ka tashi Allah zai karɓe ta. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam albarkacin wannan sura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى بوجهك الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأرض كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا انت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير يا يوم وا بركمو da wannan lokaci barkam da azumi barkam da saki haduwa a wannan channel namu mai albarka na Ja'ibul Asrar muna bada hakuri mun dau tsawon lokaci kusan sati biyu kenan ba mu kawo muku fa'ida ba abubuwa ne sai wanda ya gani abubuwa gaskiya sun yawa kuma wannan lokaci da muke ciki lokaci ne na Ramadan ya kamata a ce mun kawo sirrika wanda za su amfane mu to amma ba mu samu daman haka ba saboda haka gaskiya amana afuwa amana afuwa amana afuwa shi yasa yau ma muka ce tunda insha Allah yau ne zai kasance ma daren 27 wanda ana ci sare a ciki dama daren 21 daren 23 daren 25 da daren 27 ake sa ran samun Lailatul Qadr wanda har wasu malaman ma suke tafi akan ai su daren ai daren 27 ne ma a wannan daren ne ma daren Lailatul Qadr saboda me suka ce suratul nazal na Lailatul Qadr tana da kalamai 30 ne to kalman salamun shine kalma na 27 to su a wannan matafiyar na suka ce to kalman salamun shine 27 to daren 27 shine daren Lailatul Qadr aka tafi akan haka to ala ayi halin dai ana so dama in dai wannan goma ta karshe ta kama to ana so mutum ya raya tsine gaba daya dan neman dacewa ala kulli halin dai to yau mun zo muku da wannan sirri ne na Ismullahil Azam wato wannan sura ce in an karanta ta kafa 100 to kaman in kai karanta ta kafa 100 to kaman ka ja sirrin Ismullahil Azam ne Allah zai sanya sirrin Ismullahil Azam a zuciyanka ko kuma a cikin addu'ar da zaka yi ya zama kaman ka ja sirrin Ismullahil Azam ne Allah zai sa sirrin Ismullahil Azam duk addu'ar da kai kafin ka tashi insha Allah Allah ya karbe ta Allah ya karbe ta wannan sura ita ce kuma suran da muke ta kawo maganan bayani na shi kanshi daren Lailatul Qadri ma'ana inna anzalnahu fi Lailatul Qadr to wannan sirri yadda yake a kullun yadda muke bayani mutum zai aiki ya samu yayi miftahul amal nashi yayi sallah raka'a biyu in abu ne na jalabi yake nema Fatiha da alam na shara raka'a na farko kenan raka'a na biyu Fatiha da izaja'a in kuma mutum dafa'i yake nema dafa'in sharri to wasu sun tafi akan mutum zai karanta ne alam tara kai Fatiha da alam tara kai fa raka'an farko raka'a na biyu Fatiha da tabbate da Fatiha da lamtar kai fa Fatiha da tabbate da bayan mutum ya sallame ya istighfari kafa 100 salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace siga in salatul fati ne salatul ibrahimiya salatul nariya salatul ismillahil azam diddai wanda salatin da mutum zai yi sai yayi sannan yayi haidala kafa 100 to dama mutum ana so ya kasance cikin alwala cikin dahara yayi tsarki jiki da na kaya da na makani gurin da mutum zai aiki sannan a kullun saboda girmamawa ga wannan ruhanai kadimai na wannan sura ko kuma duk ko su ismullahi ne sunan Allah ne ko kuma sura ce ko aya ce aka bada sirrinta to kowace tana da kadimanta kowace aya ko sura tana da kadimanta mala'iku kadimai ko kuma ruhanai da suke su ne dai kadiman wannan to ana so mutum saboda girmamawa
da wannan kadmai ko kuma da girmamawa ma kai kanka a ce mutun yana cikin tsafta da wannan ka sa turare sai kai kanka zaka ji ka nutse ka san nutsuwa ce ka shiga harkar nutsuwa to bayan ka gama sai mutun ya karanta wannan sura kafa 100 sai karanta suratul inna anzalnahu fi lailatul qadr kafa 100 da zaran ka gama wannan kafa 100 to sai ka roki Allah abin da kake so Allah zai sa sirrin ismullahil azam a cikin zuciyarka duk abin da ka roka eh to kaman ismullahil azam kaja Allah zai karbi addu'anka kafin ka tashi daga inda kake alfarman wannan annabi sallallahu alaihi wasallam albarkacin wannan sura sura mai matukar daraja to Allah ya karba addu'o'in mu Allah ya karba azumin mu Allah ya sa mu dace muna da ƙara bada hakuri na dau tsawon lokaci da muka dauka ba mu kawo sirri ba wallahi yadda na sa wannan azumin akan kullun sai na sake sirri to da yake abin ba hannuna yake ba Allah ne yake tsara komai sai da abin da Allah yayi to amana afwa a haka Allah ya sa mu dace kuma dama yau ne daren 27 sai mutane mu dage mu dage da roƙon Allah kuma kullun mu rike da fadi bara mu bar fadan maganar da fadi ba dan yawancin mu gaskiya kowa mun fi damuwa ne da jalabi to jalabi zaka ja shi zai zo to amma abu kadan ne kuma zai sa ya tafi eh shine kamar rashin da fadi to gaskiya mu rike da fadi Allah ya taimake mu Allah ya karba addu'o'in mu wa dumtum fi ri'ayatillah والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآل الطيبين الطاهرين والسلام عليكم ورحمة الله